ne ya fi mahimmanci a halin yanzu wanda yana iya taimako nan da shekaru ko ku biye wa san jiki da san rai da san abin da nake yi ko ma me a wannan lokacin wanne ne ya fi mahimmanci nan take zuciya za ta raya mun cimma wannan abin da na sa a raina burina shine a gaba sai ka na bar ko me yake na tsinke shi zo na fara aikin da yake shine akan layi daidai wannan gabar discipline shine yafi kowanne irin abu mahimmanci mutane da suke basu wasa da lokaci da lokacin yin abu yayi ko suke yin shi shine ake kira discipline a daidai wannan gabar discipline shi zai taimaka wa mutum fiye da komai zan yi bidiyo na musamman akan discipline idan kun nuna kuna bukata normally fara yin aiki ya fi wahala akan ci gaba da gudanar da shi abu na gaba shine focus wato duk sanda ka fara wani aiki ka tattara hankalinka ka bari akan shi karka yadda ka raba hankalinka gida biyu karka ce za ka yi aiki biyu a lokaci daya ba zai haifar da dami ido ba so da ka tashi aiki tattara hankalinka ajiye shi akan shi wanda kai focusing akan abin da kake yi hakan zai kai ka da cimma nasara da yardar Allah. Abu na gaba